ya dambe tsakanin Sulan Kudawa da Abba Shagon Roget. Abba Shagon Roget da dogon wando, Sulan Kudawa da gajeren wando. Dambe zalla ya kama dauka da yadawa. Wallahi ba dan shi ba galadi ma don kai dole in yi waka Jafar Kura. Na gode ma galadi ma dan galadi ma sanin Jafar Kura. Amma ba da ma galadi ma matan na tuna ba wa talai. An dawo a turmi da shi wannan dambe ka zama serious Abba Shagon Roget da Sulan ka zama serious na gode ka ce mai wani ka koma gudu Allah shi bebe ma albarka abin fashi in an sheko ka tsaya don fashi wannan aiki ne na san abin da haka ne na san abin da haka ne Sulan Kudawa bari ya tawo to daya biyu uku ai tare a'a Sule sai ka rama wallahi sai ka rama bugun ka ko lahira sai ka rama shi Abba Shagon Roget kai za ka fara buga na ga ma asha sai ka fara buga na gode ni na san sai ka rama a Sule shi ma ya shi wallahi aha ka jawo bala'i wallahi mutane kura na gode a ka aiko kuwa kun iya da to cikin dambe ake babu cancan na gode ya su sai mutuwa to a bari haka ribado Ribado daga bangaren arewa da farin wando Shagon DC daga bangaren Kudawa da gajeren wando su za mu zauna a yi magana mu biya ka kai zambi autar mamma dan da ni ka ka dan ni awa abada sai dai arewa ta kawo ɗan dambe thank you arke ta san gaskiya wiwo ka ta faɗa maka gaskiya arke ta fashi na aiki kai ribado shagon bisi kan kure da mai wayo ba na kire ku don ku ta mai tsare ni na sa haka ne san ka wallahi kai mu kai da mu na go saki to shagon bisi an kashe ka to ribado yayi ma
biya shi nan nan kan ƙarya haka dan da ka to kallo ga ya ne ba kai saka na magana ba da ni da gidana kuma ina gwamna gaban ƙasa kace ban magana ƙarya ka kai to wai yaron da tsoro ne haka kai wai tsoron dogon sadauki haka tsoro da shekara ta bakwai ina danda tare da kai ni a dogon sadauki da dan kudawa to ka tsaya abin da duk za a yi da dan kudawa da dogon a gaban wannan ba ban da ake ba hauka ku dai kuna ta bugun iska a gabu ɗaya biyu uku hudu dodon kudawa dogon na gode na gano a duka shi wato gano ruwa a tambaye mai bulala a tambaye mai bulala da dan kwalawa ya san abin da kai sule kuda abban roge a samu su solata abin da ya sa kun kaga yanzu ban ɗaukar ɗan ɗan bin bashi to kun ga abin da ya kawo dan kwalawa lokaci abokin tafiya ta ba za da dama a baya da kaiwa ya janga ta mara ya mai gyara ton makaho na gode ma dambe ya da dambe tsakanin bahagon dan kanawa da kuma bahagon autan maman hagu da dama ko kuma ce hagu da hagu an haɗu bahagon dan kanawa da bangaren kudawa da kuma bahagon autan maman da bangaren jamus bahagon autan maman ga yana kai hari aka ba ga roƙon da ya da sule kula ka daura mai kai ina da kada bulo ba dan kana hanka ce da bulo dan kana ka gudu kana kai an dawo a turmi na biyu a shi wannan dambe tsakanin bahagon dan kanawa da kuma bahagon autan bama a turmi na biyu a shi wannan dambe da ake fafatawa daga jihar Katsina Dikko bahagon dan kanawa da wando ruwan kwai gajere bahagon autan mamman da gajeren wando ɗorowa da baki
su ne da wargaje an bai da dogon shari'a la ina gani na da hannunka kai na gode na gode bari mu mai iska tsaya ka buga mutai